Assalamu alaikum, Malam Sani Adamu. An ce kai ne wanda kuka yi zama da shugaban kasa, kuka yi rayuwa da shi, kuma shekara da ya wuce an sassa hotunan Kaduna. Ko shin ka samu ganin shugaban kasa? Ban samu ganin shi ba har yanzu. Me ya faru? Ban san abin da ya sa ba. To za ka iya gaya mana irin rayuwar da kai da shugaban kasa a baya, saboda mun ji labarin a baya, amma kuma mun ɗauka ko ka samu kallon shi cikin wayannan shekaru da suka wuce na baya. Ban samu ganin shi ba har yanzu. Ni rabona da shugaban kasa Alhaji Muhammadu Buhari, shugabanmu na Najeriya, shugaba mai adalci, na daɗe rabona da shi. Na zauna da shi 1964 a Lagos lokacin da ya gama makarantar soja. Ni kuma ina cikin soja lokacin, ina Lagos Garrison Organization SNT a Yaba Lagos. Shi kuma aka yi fosa da shi, ni ina zaune a Shantibara. Shi ne ofishinmu mai kula da motocin da suke Lagos gaba ɗaya a wannan lokaci. Ubangiji Allah haɗa da shi ne ubangidana, aiken gidan shi da waɗansu ayyuka duka ni nake yi a wannan zamani. To ubangiji Allah da ikonsa kuma sai ya sa aka yi promotion nashi ya koma Supreme Court na Lagos na sojoji. Ni kuma na driver ɗina a Lagos. Na nemi transfer, aka yi transfer ɗina a Talare a Kaduna. To da aka yi postin ɗina na zauna a Kaduna a Talare, ina nan ba na jin labarin shugabanmu Alhaji Muhammadu Buhari har yaƙi ya tashi. Ban sake ganin shi ba sai a lokacin yaƙi. Mun zauna da shi a Lagos a daji. Ana nufin kun yi yaƙi da shi, wani yaƙi da wani yaƙi ko kai tare da shugaban ƙasa? Mun yi yaƙin Biafra tare da shi. Har yaƙin Biafra tare? Yaƙin Biafra da za ka iya gaya mana ya kuka yi yaƙin Biafra, ko zai iya tuna in ya ga wannan bidiyo? To lokacin da aka yi yaƙin Biafra, shi yana patrol, yana cikin Land Rover, ni kuma na tuƙa mota, na ɗauko Kashiwalati zan kai su Makurdi daga daji. Sojojin da aka je musu ciwo zan kai su Makurdi wajen da za a yi musu magani. Sai mota na tana tangal tana nema ta faɗi. Shi kuma shi ne officer patrol na wannan lokaci. Shi kuma ya gudu da Land Rover, ya sha gaba na, yake me faru da mota na? Na ce mota na wannan na ɗauko Kashiwalati, naman da aka yanka mana na daji na shanu da aka bamu mu sojoji, gashi an bani nama yana gaban motar na ina ci, yaji ne shiga ido na, motar take nema ta faɗi. Sai yace da ni to yake yi bayan na gama cin nama ya saurin kai Kashiwalati hospital. Na ɗauki Kashiwalati na kai su. Muna nan da na kai su na dawo, shi yana nan yana tare da mu. To ubangiji Allah ya sa sai aka kama Ikom, aka kama Bansara, aka kama Ubudu. Buhari duka yakin Biafra wannan? A yakin Biafra ne, duka wannan kasar Biafra ne. An kama Ikom, an kama Obudu, an kama Bansara, duk Buhari na nan, muna tare da shi. Mun ji kuma kaman ka ce ka yi rayuwa da shi a nan Maiduguri lokacin da aka ba shi gwamnan Maiduguri. Ko za ka gaya mana rayuwar da kuka yi da shi? To lokacin da yaƙi ya ƙare, ni sai aka transfer ɗina na koma a Talare. Daga nan lokaci na dai sai na ritaya. Da aka juyin jihadi da na ritaya aikin soja, na zo na Maiduguri na kama aiki. Ina zo na Maiduguri ina aiki a sakatariyar Maiduguri, ina protocol lokacin. Shi kuma sojoji suka naɗa shi ya zama gwamna a cikinsu, aka dawo da shi nan Maiduguri. Ina Laftanan Kanar. Aka dawo da shi nan Maiduguri, da ya zo yana duba ma'aikata, don shi komai sai idansa ya gani, ba ya yarda da wai jita-jita ko wani abu, ko wani mukami ne ba ya yarda, sai ya gani, sai idansa ya gani yake yarda. To da ya zo yana duba group na direbobi, group na ofisoshi da sauran manya-manyan ma'aikatu na gwamnati, sai ganin na zaune a gindin tsamiya, mu direbobi muna zaune, sai ce Sani, wannan Sani Adamu ne? Na ce ni ne, ranka daɗe. Ya ce yaushe kamar aikin soja? Na ce ai na daɗe, na yi ritaya da daɗewa. Sai ko ce ana kake aiki, a nan kake aiki? Na ce ina nan. Ya ce ɗauki mota na ɗauki mota na, wata box wacin wata bulu. Ya ce je yi report a gidan gwamnati. Na je na report a gidan gwamnati, sai ya ce to dinga kai yaran shi makaranta. Lokacin yana da yaran shi a ciki, ɗansa Ibrahim yana raye, ni ma ina raye. Sai na ɗauki mota na, lokacin uwar gidansa wancan ba suna tare,
sai in kai yaron makaranta, yaron Buhari zan kai shi makaranta Shehu Garbai da kuma 'ya'yan Alhaji Kalli Imam da 'ya'yan Alhaji. To za ka iya gaya wa 'yan Najeriya yanayin integrity Buhari ko kuma shi wani irin mutum ne tun a shekarun baya da kuka yi rayuwa da shi? Shugaba ne mai son haɗa kan al'umma, kuma shi idan dai kana gaskiya kana tare da Buhari. Tun Adama? Tun Adaman can, in kana gaskiya kana tare da Buhari, amma in baka gaskiya ba ya son mutum makareci ko mai yaudari. Wani mukamai ya rike a shekarun baya kafin ya zo shugaban kasa yanzu, in za ka iya tuna? Zan iya tuna Alhaji Muhammadu Buhari ya rike mukami na gwamna, na tare da shi mun yi wata 9 lokacin kafin a juyar da gwamnatin sojoji ya zama ministan mai. Alhaji Muhammadu Buhari da aka juyin mulki aka kashe Murtala a cikin soja, Ubangiji Allah kuma sai ya sa shi ya rayu, ba abin da ya same shi duk kudin da aka yi, juyin mulkin da aka yi. Sai aka transfer, aka ce shi ya zama abinan ministan mai. Daga nan muka je muka kwashi kayansa daga gidansa na gwamnati muka kai shi airport, muka yi bye da shi. Tun daga wannan lokacin har yau baka kara haduwa da shi? Tun daga wannan lokacin ban sake ganin shi ba wallahi. Kuma kullum mafarkinka mun ji kana cewa mutane su taimaka su haɗa ka da shugaban ƙasa saboda ka gan shi kafin rai ya halin, shin haka ne da gaske? Na ce mutane su yi kokari su haɗa ni da shi, kan shi dan ji daɗi a rayuwata nema. Mun sha wahala, gwagwarmaya, gashi ni har yanzu ina nan na cikin wahala. Nan dai kan muna farin ciki da samun mulkinsa, kuma mun taya shi campaign, mun yi ba da taimako, mun ba da gudunmaya, kuma na zaɓe shi tun daga takalminsa har zuwa hular shi na zaɓa. Sak na yi APC, na yi mashi campaign. Ubangiji Allah kuma ya karɓi roƙonmu, kullum ina mashi roƙon Allah. Akwai shekarar da Aisha ta taimake ni, ta bani shinkafa buhu 50, ta bani turmin atamfa da ke. Matar shugaban ƙasa kenan? Matar shugaban ƙasa Aisha ta yanzu. Ta ga kuka na a cikin bidiyo, ta taimake ni da shinkafa. Akwai kanuwanta tana aiki a university na nan Maiduguri, ita ta zo da mota da turmin atamfa da buhu 50 da kuɗi 50,000 ta bani, ta ce Aisha ne ta baka, ta ce ka sha ruwa cikin azumin bara. To na yi mata godiya, har ne mata magana na ce ina son ta taimaka min, ga gida na lalace, karfi ya kama ni, yaro na ya rasu a soja, ba gwamnati ba su biya ni benefit na ba har yanzu. Ina fatan shi ma soja ne? Shi ma soja ne. Abdulaziz Sani yana aiki a ofishin Asaro wajen kwamfuta, sunansa Abdulaziz. Ni kuma Sani Adamu sunana, ni ne babansa. Yanzu wani sako za ka tura shi? Namba na soja 4913, mu ne regular soja, sojojin Najeriya yau soja na farko waɗanda turawan mulkin mallaka suka bar mu a cikin aikin soja. Lokacin da aka mika mulkin independent 1960, mu muka fara a Lagos. Don ba zan taɓa mantawa ba har yanzu. To wani sako za ka aika shugaban ƙasa, ko kuma wani sako za ka aika 'yan Najeriya domin su samu su isar da wannan sakon nan naka, don ka samu ganawa da shi mai gidanka da kuka aiki da shi? To ina roƙon 'yan Najeriya su taimaka min, su yi ƙoƙari su haɗa ni da shi in gan shi face to face. Kuma ina fatan akwai wani taimako ne wanda yake son ya taimaka min, ya taimake ni a cikin aljihunsa, ba kuɗin gwamnati ba. Na san shi kwabo wannan ba ya taɓa kuɗin gwamnati. Don na taɓa gwada shi lokacin da yana gwamna, na ce siya mun mota, na dawo daga kai yaransa daga makaranta, ɗauki mota in dinga taksi da ita a cikin gari. Ya ce ya yi rantsuwa da Allah da Annabi, ya ce wallahi kuɗin gwamnati shi kan ba zai taɓa ko naira 10 ba. Ya ce ya kamata in yi management da abin da ake bani, kuma akan haka har muka rabu da shi. Mutum ne mai alheri, inda ka zo ka nemi taimako na kowane hali, Ubangiji Allah ya sa in ya tabbatar, amma shi sai idansa ya tabbatar tukuna. In idansa ya tabbatar kana neman taimakon, zai iya taimakon ka. To insha Allah mun ma alƙawari za mu isar da sakonka wa duniya, kuma insha Allah za ka ga mai gidanka. Mun gode Malam Sani. Ina mashi gaisuwa, kuma ina taya shi murnar sake zama shugaban ƙasarmu na Najeriya mai adalci. Muna fatan kuma zai mana taimako, abin da ya dame mu mulkan har yanzu a nan dai ƙasar da ya kan, a gaskiya zan gaya maka, wato nan muna cikin halin abunan rashin abinci kam gaskiya bai wadace ba. Abinci na tsada wallahi, muna kukan abinci. Dan abinci yanzu
mu biyun nan ni da kai wallahi ta za a kama abinci naira 1000 nan take za mu cinye wallahi ta za bari a ce mutumin yana da 'ya'ya 4 yana da mata 2 baya samun 3000 a rana ɗaya ai ka san akwai kunci. Muna nema ya taimaka mana da wata hanya a yi mana odan abinci a buɗe mana abin nan bandar ɗinmu na Najeriya ta kowane hali a shigo mana da abinci. Ubangiji Allah taimake ka riko, ina gaida su mataimakinka Mr. Osabanjo. Ina gaishe shi, ina gaida uwar gidanmu ta Najeriya, uwanmu Aisha. Ubangiji Allah taimake ta, ina fatan ita ma za ta kai ni maka. Dan ta yi alƙawarin za ta kai ni maka kuma za a gyara min gidana yau. Tun da Minister of Land Survey ya zo ya duba gidana aka ɗauki hoto aka ce za a aika wa Aisha za a rusa gidana a gyara har yanzu. Wallahi yau shekara guda ko ya ba da kuɗi ko ta bayar ban sani ba. Bai sake zuwa gidan nan ba. Tun da aka ban 50,000 ɗin nan ban ƙara ganin kowa ba har yanzu. Shi kuma ina zaune har yanzu. Ba damu, Allah ya ba mu sa za mu isar da sakon. To ina roƙon Allah, ina roƙon ku taimaka min shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari a aiko min da benefit na yaro na ya sa a bincika.